Rikicin gado ya tsananta kuma yayi kaimi, za ya haddasa gaba faɗa ake yin fama. Ka sha mamaki rayuwa hakanan ki tafiya ya sunduki, yanda wani talaka wani sai ka ganshi da mulki, marar haƙuri sako ku ganshi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki, ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba. Ni zan fita. To malam ina za ka kuma kai da baka saba fita a irin wannan lokacin ba. Kuma ba shi yanzu ƙara gawayin zan yi abincin ne. Kin manta mai unguwa ne ya zo ba da sallahu akan mu je wajen magana nan ta rigimar yaran nan ta gadan nan, gara dai ya zama tuce in je in ji duk inda za. To shikenan malam, ai gara ka je dai a samu a sulhunta wannan zancen a huta. Shi ne. Wannan fitina kullum ai babu daɗi. Dai na dawo duk abin da ake ci idan na zan gaya miki. Marar haƙuri sako ku ganshi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki. Allah ke mutu. Barka dai. Wato ranka ya dade. Mun an kira ne akan kyau. Ne dangane da rigimar take faruwa a tsakanin 'ya'yan malam yawo. Wannan bi shi ne babba. Kwarai ko ni ne babba. Dan ilu ba? Kwarai ko ni ne. Kuma ga mai bin sana. Daga shi kuma sai wannan. Ƙananan ne dama ban sani. Yau. A dama ranka ya dade ai bangaren mahaifiyarsa da ba. Mu ne muke. Na sani. Ni bare ne. Saurara. Kaga. Kai ka tashi rigima. Saboda ba wata ya zai ce mun bare. A nan din ma yi mun zaku ne kai. Ba wai da shi ne yake ai mu yake kakalan ne yake. Ba ya rigima ma mu. To ai mun shiru na ce mun bare. To dan ya ce ma bare baro ya ce ma komai. Dama abin da yasa na kirawo. Allah ya ce muke ka. Wannan labarin rigima ta ku da kuke yi a gidan nan. Ta dame ni kuma ta ishi mutanen unguwa. Ta ki ci ta ki cinyewa. Shi yasa na tattara ku aiwa tufkar hanci. Gado dai raba shi za a yi. Yawwa. Saboda haka misali ka a ce za a raba. Ai ba lalle saboda gidan amma a kurki a ce a raba gida. Kuma ranka ya dade. Gadan nan aka raba shi. A ringa nuna mu da baki ana ku gado. Gado. Kaji azali. Wajibi ne in an yi mutuwa. Sai an raba. Wallahi sai an raba. Me kin baba ina da rai. Azzalumai ne. Makiya Allah. In aka ce an mutu to sharuɗan sa guda. Allah saka ranka ya dade. Allah saka ranka ya dade. Macutan banza. To yanzu misali ranka ya dade. Yalla bai a ce sharaɗai ai ana canjawa. Mun ɗauka yanzu wannan mu ba kuɗi ba ta ta bai kuma ba ma hukaci kuɗi. A ɗau kuɗi a ba ma hukaci. Idan an raba gado a sami mai hankali ya rike masa. Ai sharuɗan gado dama an mutu sai an raba. Gaskiya ba za a raba. Ba zai raba ba wallahi. To dole sai an raba gado. Wallahi ba zai raba. Kai, saurara. To kun ga dukkan yi shiru. Tunda wannan magana ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. To ni ma akwai na gaba da ni zan tattara ku din tura ku gaba. Azzalimi ne. Azzalimai ne. Ba wani azzalimai ne. Ya fi sauki. Ai billahi girman banza girman
haddasa gaba faɗa shi yayi mafana. Allah ya taimake ka. Ranka daɗe. Wato na ga alama yaran nan ba su da gaskiya. So suke su zalunci ƙananan. Ni kuma zan yi iyayi na sai an raba gadon nan. Wato ni ma na bi ta bayaninka. Gaskiya ne. A kai su gaban alƙali kawai a baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa a raba kowa gado saboda shi ma wannan na kusa da ni ɗin nan. Tun da ya zamanto cewa ubansu ya rasu suke cikin gidan nan kuma an yi fa yaron nan yana cikin wata matsala saboda a gidan haya yake. In ya je nan kuɗi ba kuɗi a tashe shi to gara kowa a raba a bashi gadonsa ya zamanto kowa ya mallaki wurin shi. An gama. To zan yi iyayi na. Za a kai abun gaba sai an raba gadon. Yawa. Ya ka kama da Gidan ubanki ne? Gidan ubanki ne? wallahi. Wai wace ce ma? Gidan uba kai to yaya da gidan ma yake naku me kuka tsina na a gidan da har kake yi min gurin gidan uba na. Mun tsina na abin arziki mun dauko kikin girma. Tsintuwa ta girma a gidanmu kaga mun tsina na abin arziki. Amma ai ba kai ka rike ni ba da za ka yi proud din kai ka rike ni ba kai ka rike ni ba kuma ba kai ka ce ni ba. Ke na idan ba fa Lagos. Alƙur'ani ruhe muke baki. Mu da gidan ubanmu da imata da ya bar wasiya. Ba wani mutum da ba dan gidan ba jinsin gidan ba zo i zauna ya shiga gida. Ai gidan ma uban su muke ci. Ya kai ne nana? Wai na zo zan shiga gida ya rufe wai gidan ba na uba. Kai dai kokarin ka akan mace. Ya ta higa. Yanzu dai kina so ki tabbatar min da mahaukaci ne zai ga dake? Wallahi ta higa. Kai gidan na uban ka ne? Kai. Ya ta higa. Kaga gidan nan dai ga dasa muka da kai amma daki daya ga gare ka shiga. A ciki. Yadda ban ga dama ba. Wannan yarinya ba yar arziki ba ce ba ta san arziki ba. To he ta higa. Saboda me? He ta higa. Saboda me? Da gadanta. Wanda akan ranar na mishi fada akan me yasa? Ni kika fada? Kai zan tauna ka. Me zaka tauna? Wallahi zan tauna ka. Gora ne ni? Kafu goro. Kai to zan tabbatar miki da cewa tirin dan zan ma yajin aiki. Wallahi zan ma. Kigara. Ba dai ka. Wallahi na. Ga yanayin gari yadda ake ciki ka kuma balba al'amari a gaban mu. Kuma ina son ki kasance mai hakuri mai juriya. Duba da kin ga maganar da take gaban mu. Maganar aure ce ba ta wasa ba. Haka ne insha Allah za ka same ni yadda kake so. To kin ga dai shi babban al'amari irin wannan da muka dauka. Baba ina wuni? Barka dai. Na gaji. Ya gida. Wani lafiya. Ya al'amura. Alhamdulillah. Kai ne a kofar gidan nawa? Wallahi baba ni. To barka da zuwa. Maryam shi din ne wanda kike faɗa? Baba shine Kamal. Maryam shi din ne Kamal. Madalla. Barka da zuwa kai yaro. An zo lafiya? Lafiya da wallahi. To madalla. A'a sunanka Kamal? Wallahi ni ne Kamal. Sunanka akwai kyauta. Sunan naka akwai alheri. Kamal ya za'i ni zan tafi. Yanzu kasuwa zan tafi. To baba Allah ya kiyaye. Amin Maryam ba da ke nake ba. Da samun baki. Kamal. Na'am baba. Kasuwan nan a ƙarzan tafi. Allah kiyaye hanya baba. Da ni zafa. Allah zai kiyaye. Ai Allah shike da tafiya. Kai Kamal ka san tafiyar nan kuwa. Wai baba ya kake irin haka Allah. Ke ni na haife ki ko ke kika haifa? Ina ruwanki ina magana kina samun baki. Ja ne ki san baki? Stubis. Kai. Na'am baba. Tafiya da. To Allah kiyaye hanya. Wata da an ce da arme wata mama. Kamalu. Na'am baba. Wallahi tafiyar nan ta kai nan da geza. Ai baba Allah shike da tafiya ba mu ba. Tunda aka ambaci Allah Allah zai kiyaye. Maryam gahi a ƙasa zan tafi kasuwa. To Allah kiyaye hanya baba. Sunansa Kamalu. Wallahi. Mai hannun kyauta kenan. To yaro ni fa zan tafi. Kamalu zan tafi. To Allah kiyaye. To amin. Yaro kasuwa fa da nisa. Yaro kasuwan nan da nisa. Baba Allah kiyaye hanya. Aba ta kumbura take a hanya. Allah zai kare.
Sunanka Kamalu? Sunan mutanen kirki. Sunanka fa suna ne mai kyau fa. Ba sunan masu roya bane wannan sunan. Wallahi ai sunan babban suna ne baba wallahi. To zan tafi. To Allah kiyaye hanya. Hakan dai. Allah tsare baba. Anya Maryam wayo baba yun ka ga ya da cin mutunci. Ai mantuwa ne. Mantuwa ne a gida. Mantuwa ne. Gani ne baban ne a rikice. Ga dan Allah mai wata magana ba. To shikenan. Na dina. Ba zan kare miki magana saboda Allah ya yarda. To ki dan yi murmushi mana. Dan yi murmushi. Inna lillahi. Wai wannan yaro wallahi aro na zo. Wallahi ka ci sa'a dan da ban juyo na an kare aro na zo. ku tafi. Wallahi yaro aro na zo. Haka ake aro. Haka baba ya da harkar zubar da mutunci. Saurara magana ki nake rufa mun baki. Kai Kamalu. Na'am. Kudin nan kake so ko Maryam? Gaskiya ni ina son Maryam amma fa tsakani da Allah ina son kuɗi na. Kai yaro yaro tunda Allah ya sa na ga 1000 nan to a raba biyu. Ka dau rabi ka ba rabi. Alƙur'an baba yadda nake mayan kuɗi gaskiya ba zan iya raba 1000. Yaro wai Maryam kake so ko kuɗin ka fi so? Kani da Allah ni fa ina son kuɗi na baba. Kai ka raba ta wallahi ka raba ta. Gaskiya ba zai yi ba. Ai ba gidanka nace ka raba ba 1000 za ka raba ka ba rabi. Gaskiya baba ka daina. Ke zan harbar da ke. Zan harbar da ke ba da ke ake ba. Tsakani da Allah baba kai hakuri. Ya ka raba ta wallahi ka raba ta. Wallahi ba zan raba ba. Ba ka raba ba. Yanzu baba ba shikenan kana kashe min kasuwa kai da kanka kuma kace kana so. Ke ishuru zan harbar da ke wallahi zan harbar da ke ni na haife ki kuɗi kai bar gidan nan tafi da ki. Karki kawo ƙara kamun irin wayannan. Da zuwan ka wallahi gara kare zo kofar gidan nan. Na san ko banza ya iya mun gadi amma kai mutsiyaci ga kana fuskar ka kamar an ja danko ka zo wai gidan nan ka zo neman aure kai din banza kai kala gidan nan ne in banda ba kare na mu hankali har rigi 1000 in ce ka raba ka ban rabi kai na rabe da Allah diran da ka ƙara zuwa to ta mu ce ni da kai wallahi diran da ka ƙara zuwa kofar gidan nan ke ma kuma ina gaya miki wallahi diran da ke ƙara kawo min irin wa'annan wallahi ni da ke kai mun sa takalmi daya yakwa madalla to bari kuma zo mu tafi kasuwa ai gida ya akai amarya za a fito zan tafi ubangiji Allah ya kiyaye Allah ya bada sa'a amin ni dai mai gida wannan naman nan dai an samu da aka so mu je na ji dadin shi aikin ziki ke yake ce kura kullum baki da wani abu mai gida kwai mai gida kaza mai gida ko linke dai batun ki baya wuce dai na nama baki da wani bayani sai na nama ne da dadi wallahi kuma yanzu wannan naman na ga shi naman da yawa wai ko nawa ku siyo wannan naman mai gida sai ki kuma karo ta ji mai wa'azi ai wannan naman da kike gani ke dai ba kura bace a kawo miki kici ke dai kici mana me na tambayi wannan naman duk yawan sa da kike gani kudi mai yawa na sai in na gaya miki kudin naman nan kanki ba zai dauka ba naira na gugan naira har naira 200 fa na sayo naman 200 wannan naman mai gida wallahi 200 inna lillahi anya ba naman alade bane ba wannan naman a ce 200 to ke dai ina ruwanki ke dai ba ki ci nama ba wata ran ba a karin kwaɗayinki ba yakin ci naman jaki ba naman jaki kuma mai gida zaka kawo min in ci gidan nan a'a to ba daɗi to wa ya sani ma ko na ci naman jaki tunda wannan an kawo min ni dai na ci na san wani irin nama ne naman alade ni dai ba na ci ba naman alade ne abu kadan ya ke me gida kan ci kwai me gida kaza wata ran ma kaza yakin ci matacciya alquran yana kawo miki to na je babu ba dole an kawo miki matacciya ba a'a mai gida ni dai ayi hakuri duk ran da aka je ba a da hakuri ta mutun ba kika bata ba na ci ke ne ba ki ci dadi ba yanzu wannan nama na ci kuma na ji dadin shi za ki ci dadi Allah ya sa ba naman alade bane ke bari in gaya miki a garin san banzaki na rage da Allah wata yana dauko muyan jaki na ka gidan nan ba dai dama za ki ci ba in dai ni ne wata ran yakin ci naman alade to Allah ya raba alquran to na sani ma ko na ci naman alade ba kura na aura ba ba dai ka kawo min na ci ba ba dai kura na aura ba billahi la ilaha illa wata ran yana kawo miki naman alade gidan nan kinga tafiya ta wata da ban an ce da arne wata ba ki kuma karo ta ji mai wa'azi yanzu ni dai tafiya za goban Allah kai mu yake wanke ƙaurinki ki zo ki bi ni mu tafi mu je ƙuru-ƙuru ganin annabin tsohuwa ki je ki ga mai naman ƙuru-ƙuru ganin annabin tsohuwa Allah ya kai mu goban Allah ya kai mu aikin tambaya
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum salam. Me nama yau mai daki na ce take ai yau yana kawo ta tazo ta ga yadda ake gudanar da harkokin. To. Nama ga shi ya ja gasu. Wai tambaya take, wai kai wannan nama kake gasa ko kwade wai siya kake? A ni na buga wagga nama ba siya na kai ba. Bayan gari kawai na kashi ta na kare dowa. Kana nufin wani irin nama ne wannan mai nama? Bayan gari kawai na kashi ta na kare dowa. Ni aga an mai da yaji kawai na kabi dama. Adalla. Zai ki amai shekara 30. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida da mun namun mushe kake siyo min nake ci? Ba kwadai ki kenan ba? Inna lillahi. Kin ga hinan abin da kike. Naman mushe kenan nake ci mai gida. An san kwado. A tahi lafiya. Allah ya sa. Godiya nake. Nagode haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.